da magaran gida. Kowa ya bar gida ya bar shi dai. Malam dawo gida kar a manta da kai. Dodo Shafiyo. Kowa ya bar gida ya bar shi dai. A watan Fabrairun shekara ta 2012 ne Maître Sule Garba, wani ɗan Nijar ƙwararre a fannin ilimin tarihin Misrawan da kuma rubuce-rubucen su, ya yi kirarin gano ta dalar dutse irin ta Misrawan da a ƙauyen Ɗanbaki da ke da nisan kilomitoci 20 daga birnin Damagaran ko Zindar a cikin ƙaramar hukumar Turmini. Kasan tarihin Misira, wato su Misrawa a da sun bar rubutu-rubutu. Amma yau da shekara kamar 2000 baya rubutun nan ya ɓace, ba a san kowane irin halce bane wa'annan mutanen suke rubutunsu. Sai a 1876 akwai wani masani wanda ake ce ma Champollion, mutumin ƙasar Faransa ne. Shi da ya tafi Misira ya samo wani dutse da ake ce ma Rosette Stone da harshen Ingilishi. To shi ga wannan dutse akwai rubutun mutanen Misira na da, kuma sai an kai tarjama shi a harshen mutanen Girka, kuma an kai tarjama shi a harshen Kibdawa, abinda ake ce ma Copt. Da mun ka tafi Misira sai na samu littattafan nasu guda biyu. Akwai guda da ake ce ma littafin saniya, kuma akwai guda da ake ce ma da faranshi zan waɗi litani dore. Wa'annan littattafan su biyu ne na ɗauko. A can jami'ar da muke mun ka shiga bincike, sai na shekara 7 muna bincike a bisa. To kaɗan muna hwasa baki har na fara gangama su sai in san abin da aka karanta. To da nan na ka gane ko muka tabbatar da rubutun mutanen Misira Hausa ne. Wai ba tarjama ba ce, a Hausa ne suke yi zunzurutunta, amma Hausa irin ta mutanen Arawa. Ba wagga Hausa ba kamar tamu wadda an sha juya ta. To kun shi da inda tushen bincikenmu ya samo sassala. Aikina na biyu kenan. To a nan ne sai na gani duk a zane in sun kai duk a zane na ɗaya na biyu za su yi zancen da magaran, amma su wadda sun ka faɗi a cikin rubutun da magaran tana da kamar kalami guda biyu, duma da garu. Wa'anga kalamu guda biyu su ne sun ka ba da dumagaran mu yanzu, don ka makin da baya an ka karata, amma a cikin shi rubutun nasu da magaran duma, ita wannan duma ita ce pyramid, shi kuma garu abin da yake kewaye da ita. To kaji abin da ya sa na tabbatar da kuma lalle zancen da magaran ne suke, na ƙara samun kuzari na ci gaba da wanga aiki. Amma ban tsaya nan ba, su wanda sun ka rubuta ga zanensu su suna maka zancen tun farkon lokacin da an ka yi duniya, suke maka zancen tarihin na lalle farkon duniya ne. To lokacin nan sun ka ce a Damagaran farkon duniya, lokacin da sun ka kirkiro Damagaran, dukka ƙasar ta Damagaran ko ina ka shiga dalar dutse ne. Lokacin nan rayuwa a ƙasa ba ta yiwa, da sun ka ce duk ko ina ruwa na. To ita kuma dala an yi ta bisa dutse kamar bukka take, amma can ƙasa akwai kogo, kuma a cikin kogon nan sai suka yi gari ruwa cikin kogo. Wani ikon Allah. Kamar yanzu in ka zo ga dalar dutse ta Ɗanbaki ta garin Turmini, kana ganin hawa ƙofa can take bisa. In ka hau can koli akwai ƙofa, in ka shiga kuma akwai hawa mai sabka ƙasa can cikin kogo. In ka shiga cikin kogo, dan nan cikin kogon Ɗanbaki wadda sun ka rubuta a cikin zanensu, dan nan sai ka kai har Misira, kuma gari ruwa ne ciki. Shi an ka rubuta cikin wa'anga zane, shi na gani kuma shi na karanto. Wanga Misira da mutane suke gani suna cewa Misira can ne gindin ita tarihin ma na duka al'umma mutanen Misira na da. Amma mutane ba su sani ba, Misira ta yanzu wadda ake zuwa ana yawon bude ido. Misira ga abin da an ka yi da magaran a da ruwa ya zo shahi, komi ya aka shahe komi, sai sun ka koma Misira. Da sun ka koma Misira sai sun ka sake gini suka yi irin wanda sun ka yi a Damagaran, amma dan a tunatar da mutane da za su zo da baya abin da ya faru a Damagaran. To wanda ya karanta zanen Hausa da ya je ya ga garun ƙasar Misira, yana tuna da garun Damagaran da an kai. Kuma duk rubutun da sun kai a Misira, duka abin da suke rubutawa suna tunasar da mutane abin da ya faru a Damagaran lokacin da suke Damagaran.